Shin kun san tarihin Jarumi Ali Nuhu kuwa? An haifi Ali a jihar Borno a cikin birnin Maiduguri, sannan mahaifiyarsa Kanuri ce, sai kuma mahaifinsa Nuhu Faloma, shi kuma bagwaje ne ɗan garin Balanga da ke Gombe State. Sannan ya fara karatunsa ne a jihar Kano, inda ya yi firamare ɗinsa a Riga Primary School da ke Gwagwarwa. Daga nan sai ya tafi Commercial Secondary School Airport Road. Bayan ya kammala aji 3 ne sai ya tafi Science Secondary School da ke Dawakin Tofa. Bayan ya kammala sai ya tafi University of Jos, inda ya yi digiri ɗinsa a fannin Geography, inda ya yi hidimar ƙasarsa a jihar Oyo. Daga nan kuma sai ya tsunduma cikin masana'antar Kannywood. Ali Nuhu ya yi kwasa-kwasai a fannin wannan masana'anta. Bayan na gama hidimar ƙasa kuma na shigo industry, akwai lokacin da Project Act wanda gwamnatin shugaban ƙasa Jonathan suka ƙirƙiro, so na tafi na yi wani training a Asian Academy for Film and Television a Delhi, India kenan. To bayan na yi wannan kuma sai na samu wani exchange program da US Embassy suka tura ni a University of Southern California Department of Cinematic Arts, da na karanci a transmedia storytelling, wato kamar labari yadda zaka ɗauke shi a kafofi daban-daban ka yada shi. Bayan na gama wannan kuma sai na sake zuwa Los Angeles Center Studios, wato Relativity Media School kenan, nan kuma na karanci acting. Daga nan kuma ya bayyana irin gwagwarmayar da ya a cikin masana'antar Kannywood. Saboda lokacin da na fara fim, duk daga abin da nake karanta a makaranta akwai abubuwa da yawa wanda ka je da kusan za a dinga karantar da kai a nuna ma. Sakamakon waɗanda suke rainan mu a lokacin kamar irin su Awal Salihu, kamar su Waziri Zayyano, su Biliya Kefi da sauransu, Magaji Mijin Yawa, su mutane wanda sun karanci abin da ya jibanci wannan fannin. Sai ga kaza ba daidai ba da yadda za ka yi. Kusan kuma lokacin ne na fara koyon ma rubutun shi kansa fim ɗin. Waziri Zayyano shi dinga ware lokaci sai ce min to ka zo lokaci kaza sai in zauna in ya koya min sai ya bani assignment, ya ce to je ka yi rubutun kaza ka kawo, in na dawo da shi sai nuna min gyara kaza daga nan na gani yadda ake developing labari, yadda za ka ƙirƙiro wasu su 'yan wasan, kowa ka bashi halaye, ɗabi'u, yanayin rayuwarsa da sauransu. An tambayi Ali Nuhu fim ɗin da ya fi bashi wahala a rayuwarsa, sai ya kare baki ya ce, to gaskiyar magana shine ni dai fim da ya bani wahala akwai wani fim da na yi na turanci standard, kuma a gefen turanci gaskiya shine fim da zan ce ya fito da duniya ta sani standard. Wannan fim ɗin gaskiya shine ya bani wahala saboda akwai abu da yawa wanda na yi battle da su. Na farko a fim ne da ya jibanci irin zamanin da a nahiyar mu ta Afirka, tun ma mutane ba su fara sa sutura ba, to kaga fata ake amfani da shi. To ni kuma kaga gaskiya daga inda na fito dan arewa ne ni, ga addinin musulunci ga al'adun musulunci, a ganka kuma ba riga ba, saboda haka hankali na bai kwanta ba, na farko kenan. Sannan abu na biyu, a Jos muka yi fim din a cikin kuma duwatsu, ana ruwa ga sanyi, wani abun sai suka haɗu suka yawa. Kafin a gama aikin nan dai gaya mana rami. Sannan kuma ɗana Ahmed an haife shi kenan, an yi sunansa da bai fi sati ba kuma na tafi wannan aiki. Sannan kuma ya bayyana fim ɗin da ya fi jin daɗinsa a rayuwarsa. Kullum ina ga mutane sangaya ne. Lokacin da muke sangaya da ni da sun zuwa Ahmed Sunu da Husaini da su masu ɗan Allah ji karai Aminu da Awal Muhammad Sabo, da akwai Habibu wanda ake cewa mana kama da shi yake mana welfare, sannan su Fati Muhammad Sa'awalidu, da sai muka zama kamar ƴan uwa lokacin da muke yin aikin. Sannan kamfanin Sarauniya ta ci rubuta ba don komai ba saboda tana cikin kamfanonin da suka koya mana discipline. HRB Sarauniya wato da'a, karfe 7 yadda ma'aikacin banki zai tafi aiki karfe 7, mu ma karfe 7 ne wajen aiki. A lokacin baka damuwa da ko ka zo aiki ba fara aikin ka da wuri, ko saboda ne kana tare da ƴan uwanka kuna hira, gani kake kamar ka ma fara aikin ka fara aikin, ba ka jin kamar kana zaune ba abin da kake. Saboda akwai wannan shakuwar da kuma kaunar juna. So har aka yi sangaya aka gama, ni lokacin na gama sangaya ma kamar zan yi hawaye nake cewa kamar mu ci gaba da aikin da kan mu tsaya. So wallahi bana mata, kuma ikon Allah ya zo albarkaci aiki. Fitaccen jarumi Ali Nuhu dai yana da mata ɗaya da kuma yara 2. Daga masu sauraron mu,
don Allah ina so ku kawo mana tarihin jarumi Lawal Ahmad na cikin shirin Izzar So. Sako daga Tasu'u mazaunar Tanko. Wannan sakon kuma cewa yake don Allah ina so in ji tarihin jaruma Jamila na gudu daga Jamila Abdullahi da ke unguwar Sani Mai Nage. Wannan sakon kuma cewa yake don Allah don annabi ina so ku kawo min tarihin jarumi Sadiq Sani Sadiq inda ya yi karatunsa da kuma shin yanzu 'ya'yansa nawa, daga Sani Musa Uba da Wakin Tofa.